Kai, wa ɗoro ma wannan abar. Wala mama ce ta zo mu. Kamar ya mama ce ta ɗoro maka. Yanzu karfe nawa? Na gaya ma idan lokacin makaranta ya kai sauri kake tafiya makaranta a daina barin ka bayan ana barin ka gida. Ya za a ɗoro ma talaka wani cewa ya makaranta. Maza maza yanzu nan ka wuce kada ke sake na riga ka zuwa gida. Maza maza ka wuce. Ababokina wannan kasan yaro ne yaro. Ai ba magana yarinta ba abu ne ake na wannan lokacin makaranta in yayi ba a wasa malaman nan suna kokari time in yayi na makaranta ba a tsaya wasa maza ka wuce aka je kawo da tsaka Kano nawa wannan abu? Biyar ne. Na yi naku an samu na da rabbana ba Mala ya kudi na. Kai karfi ya cinye. Je ka turo duk wanda zaka turo ya zo ya karɓi ma kuɗi a gurin. Inda rabbana Allah ya bi Kai, dalla zo nan. Kai, ya kai nan ka shigo gida kana cin mutanen kuka ya kai ne me ya faru ne? Wai su ne sun ka mana ni sun ka tare sun ka amshi mai sana'ata kuma sun ka duke ni. Suka amshi ma sana'arka kuma suka duke ka? A nan garin suke? Ka gane a ina suke? Na gane. Wani waje suke? Hakan can suke. Ka kama sunan dai daga cikin su? Ya sunansa? Abba. Abba. Kai, wannan yaron Abba kamar na taba jin wannan sunan. Akwai wani yaro da ya taba zuwa can gidan suka je suka yi wannan kadai a ci shi ne ya zo ya taba ka. Yana da dada a kansa? Ta shi kenan. Ya taba ruwan dafa kansa. Bari in je in yi wanka yanzu nan zamu je mu same shi. Dan sai mun mai rashin mutunci fiye da taso mu je. Taso. Zo mu je. Ya Zayan. Ya kace suna wannan yaran da suka tare ka a can baya? Abba. Shike nan ba ku mun ce to. Ka dawo diyan da take ne ka ji kawai. To ka ce wa umma na je in dawo. Wa alaikum assalam. Ban yaro na zo haka. Wallahi Allah zan nan fita ne wannan baya. Wannan yaron me yake da suna? Wannan Sufyanin nan. Jiya nan aka dora mai ba mata dora mai abu ya je nan ya sayar kawai wani yaro ya tare shi Abba ya je da ke jiki ya ji mai ciwo kuma abun ma sun kwashe gaba ɗaya basu bar mai komai ba ke yanzu wannan hadda cewa ne tafiya zan na ganshi idan na ganshi zan mai wainin akan wannan yaron in har yace zai sake mai wani abu zan dau hukunci da hannuna wallahi ina ga ma ba abun da ya isa yi ma wannan yaron mu je kawai ko ba sanin ba ke ba mu je ka shi ke wai ta hanya ce Dan ilu. Ya Allah. Akwai kaya ne. Maza kun shigo. Kun san mu ba mu rabuwa da kaya. A ba mu namu ma mu yi gaba. Mana.
Ka san wurin kwanan ba.